Na farko muna roƙon 'yan uwa da abokan arziki da Allah su danna mana alamar liking, a danna mana subscribing idan a YouTube kake, sannan a yi ma 'yan uwa sharing. Kana da buƙatar link yana ƙasan description shop inda 'yan yatsun nan guda biyu suka nuna ƙasa inda aka rubuta mu. Tunda a WhatsApp muke ko Telegram group, sai ka danna link ɗin. Da ka danna link ɗin zai ɗan yi sacin kamar haka. So yana yin sacin, gashi nan yana ɗan sacin ne. Gashi nan mu da already muna da application ɗin. Wannan open ɗin shi za mu danna, so to mun danna. Gashi nan za mu kuma dannawa. Sakamakon yana sacin, kowa ya tsaya kula, sai ka danna continue with Google ɗin nan. So shi za ka danna, idan ya baka dama shi za ka danna ka register. Kar ka je ka danna wani abin, ya fi sauƙin yin register. So sai ka zaɓi email ɗin da kake so ka yi aiki da shi. Wani farko zan zaɓi wanda nake so, yanzu na danna. So gashi nan yana sacin. Already ina da account, dama ina so in nuna muku ne. Na farko kana shiga, na farko akwai wancan play now ɗin nan, shi ake danna a zaɓi gyama-gyaman da za a yi. Nan in ka danna suna ba da wani bonus na 399 400 ba ɗaya. So zai mu dawo na wajen play ɗin nan. So play game ɗin nan za mu danna. Idan ka danna za su nuna ma gyama-gyamai, sai ka danna continue ɗin nan. So zai ɗan yi sacin. Za su nuna maka gyama-gyamai kala-kala daban-daban ga su nan. Mu dai ta farkon nan za mu zaɓa. So gashi nan za ga har kalar game ɗin za su gaya maka ga ta nan. Mai ɗure-ɗuren nan na kofi ne. Gashi nan ita zai za mu danna. So ina ta tunani ne wacce zan shiga muku, in nuna muku example. To gashi nan wannan zan danna ta ƙasan nan. So ga ta na danna, zan danna in yi installing ɗinta. Na dai za su kai ku Play Store. Gashi nan na ɗauko. Yanzu na danna, gashi nan zan danna allow. Zan fara. Game ɗin ba ta da wani wuya. So kowace game za ku ga point ɗin da za su ba ku a tsawon mintuna da ya dace. So wannan yana ɗan gwada muku ma yanda ake yin ta, sabida ku gane yanda tsarin yake cikin sauƙi. So gashi nan ina yi. So gashi nan ina yi. Wannan na gama winning ɗinta. So za mu je next. So kun ga ba mu point 750. So to za mu ci continue. Ba mu gaji ba, za mu ƙara. So duk ina muku example ne. Kowace game in ka shiga sai ka ga yanda za ka yi ta. So wannan game ɗin za ta yi matuƙar taimaka mana a rayuwa. Musamman wanda ba su da ɗan wani abu da suke yi da wayarsu, maimakon suke ɓaranta data sai su zo suna danna game ɗin nan. So in dala suke biya, kowa ya yi ƙoƙari yake yin wannan, za a samu alkhairi sosai. Na daɗe ina yi. Kawai dai bana so ne in kawo mutane abin da ba wani kuɗi ake samu sosai ba, amma ana samu daidai gwargwado. Za ka iya samun dala 10 a wata, a kwana 3 in dai ka dage. Allah ya sa mu dace.